Rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa bai da daɗi rayuwa, rayuwa ciki. Matsalan kashi kenan. Kai ka je ka shaƙi naka baka damu ba, amma in ka shaƙi wani sai ga duk. Ya aka yi. Lafiya lau. Ya. Bana fito ni ina son je ka kasuwa. Fatan dai ka dan ajiye mana wani abu ko? Wallahi baba kwana biyu kasuwan ne sai a hankali. Dan ko ka kasa kayan ma ba a siya. To waras da kai da idan ka dan ubanka. Ba zai yi a ce tunda na haife ka nike kula da kai. Kashinka, abincinka, haka girma kai yanzu duk wahalar nike yi. Amma a ce wai haka ka fito ka wuce baka ajiye min wani abu ba. Wallahi ba zai yi ba. Yaron nan kai inda ma a ce tsinuwa na kama ka na tsine maka yafi so 60. Baba kai hakuri wallahi ni ma ko karyawa ban yi ba. Yanzu dai haka kake nufin ka bar babanka da yunwa. Wallahi ranar da tsinuwa na kama shi da tintin ya lalace. Je ka to in dai an dan samu wani abu da Allah ko kaza ko rabin kaza a aiko min da shi gaji ko? Allah ma albarka. Na gode sosai sai na dawo. Yawwa. Allah fa kawo ba. Insha Allah. Yawwa. Yaron nan ma ban san waye biyo wajen uban shi. Duk muni na fi shi kyau. Uwar shi ne to uwar shi ma sai in rasa. Ba matsala. Uwar shi ma ko ina take yanzu oho. Na yi haka ta yi haka. Ba matsala. Da can. Tashi bakin ciki ai na gabi da abin da na ce miki haka zaki Malam Hudu ya kai ne na ka juya wallahi ina gajiya lafiya lau wai gani nayi kwana biyu ba a taba ganin dangi na ba shine yace bari an kawo kanwata zo ta mana kwana ɗaya ko kwana biyu sai ta wuce hawa Malam Hudu shekara ɗaiɗai har shekara 20 baka taɓa kawo wani ɗan uwanka ko kuma ban taɓa ganin wani danginka ya zo gidan nan ba sai yau rana tsaka ka ce ka kawo ta wai matsayin ƴar uwarka haba wai tsaya ma to ya aka yi na ganta fara kai kuma bakin kirin ke faɗi mai gaskiya ke ba ƴar uwata bace to ka gani akwai lauje cikin naɗi Malam Hudu kai dai kawai abin shawaran da zan baka shekaranka akalla shekarunka sun ja Malam Hudu in baka shirye yanzu ba yaushe zaka shirye fi sabilillahi kai ka ji kunya laji idan la kake damu da shi ma dan iska ne Samkari rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa bai da daɗi rayuwa. Ke, ban rage mur. Ya kai, ka dawo ne? Baba wace ce wannan? Wannan nama aka siyo mana. Wace ce wannan baba? Yaro kwantar da hankalinka. Ka san ban taɓa nuna maka danginka ba. To wannan da kake gani ƴar uwata ce. Kuma baba sai ta fito a haka. San makota ga mu da makotoci sai su mana dariya. To zargi na zaka yi kenan. Ni ban ce ba amma ban ji. To zarge ni. Ni ba zargin ka nake ba amma ban ji daɗin ganin ta haka ba gaskiya. Kana ji in baka son ka dinga jin zafin wannan. Ka zauna a wajen aiki kai kwana biyu. In ta wuce sai ka dawo. Ka ji ko? To ba kuma ni sai yanzu zauna ba zan dinga zuwa ina duba ka ba. Yanzu nan da zan fita da safe kake faɗa ban baka komai ba. Yanzu kuma ka ce in zauna kwana biyu. To ya yi. Tattara ce haka Allah ya daura maka. Ya wuce kenan. Inda a ce yaran nan ya san yadda aka yi na haife shi, Qur'ani ba zai samu ido ba. Ya iri. Ye, ki bar rage mun ruwan nan fa. Wani irin damuwa kake ciki duk ranar nan ka iya bacci a cikin ta? Ni yanzu na kagara ma mu tashi da kana. Wani ne mata ce zuciya ta bushe ba na gane rana. Mata banza mata wafi, ce mata. Kulu ka je gwa, kama kai ne mata mai gwa, ka je gwa, na je wuri karamu, ya je ciso, karamu. Wai lafiya haka ka fito kana ta haushi kamar kare? Ba gwanda kare ba ma ya haushi da dalilin ne ma. Mun ba yi kai mata wannan ba. Ulai mama kudiri sana na ka zo gidan mulai. Dan Allah ka rage haniya. Ka rage haniya. Kai. Babu kyau. Kai ka bari ni ba.
Wala yin wanda na kwaso na wai mata na je sai muru ba kwa tukunya kai. To murhu ba tukunya me ka bada a gidan a dora? Na ba da 200 da mutala biyu na. To 200 da mutala biyu ko gawayi za ta siya? Na ruwanka. Za ka shiga gidan na ka kwashe sirri ne? To ko dai kare za ka kasa sai an sai gawayin 500. Dala zan samu 700 hannun karo. 700? Bari a biya ni fensho. Sai an arama. Kai ma talauci ya rice maka wuya ko? Kai me zaka da 700 yanzu to? Wallahi kana ji ko? Wuri mama tukwai na son je. Akwai wani ruwa sami da na ce ya ce min kwana biyu zan zo. A ka ce za ka sha gurkutu. Madalla. Gurkutu za ka sha. Ai ba wani ruwan tsami ai. Yawa. Oh, na shiga. Abinci ya samu. Na shiga baby, yaro. Me wala? Yaro zumna. Wala yaro sama ya wala una. In ka dan kula shi da yaji ka da guda biyu ka tura da bread bulo ba na kai. Na. Ta so 10. Goma? Kula ya yara kaman yalo. Bai kai shi filin fakin gani za a hada shi da hakuri za a yi ho. Inda sun ci su biya ki kuɗin ki, suna ci su biya domin ba su cika biyan kuɗi. Ah, lalala. A to. Munafiki. Ana ji ko? Ne in sun gama ki samu. An gwamu. Akwai wani mata an gwamu. A dai na ya wura wunan ko? Wula in ka ci da ka da yaji ko? Sai ma ka sa man kare. Akwai wani ko na an gwamu. Me an gwa. Yanzu dai me an gwa wunan ko? Kafin ku cinye ni ku ba ta samun nawa tukuna. Kai liman ni ko weho. Ba shi. Za ka ce kana ji sauran la kariya kana yi muguwa. Mun fi ka tsoron Allah. Sai ka wurin gwamu wurin yaro mu. Me ka zo ho? Mun ma fi tsoron Allah. Na tutu. Guda nawa ke so? Samun biyu ma ya ishe ni, zan iya biya. Aji. Mallan da roko. Wai guda biyu. Ai, yaro na ci na. Salo ne. Nawa kenan kuɗin guda biyu ki? 20. Wai shi mai imani. Yana sallah fa yana waje. Ya za ka shiga aljanna. Ina suna biya da ai mu wancan abu biyan su. Ki da biya. Kin san nawa ne ko? Na ka ci. To. Na tuku. Kala ne biyu na ci. Kala biyu na ci. Kana hada biyu ne. Na ci na. Mene? A na ka sa da. Ai na tura ta kunne ne ya wuce. Idan rika kirga. Ka sa a kunne na ma ko wani. Matsafi ne. Ana matsafi ne. Na nawa muka ci? Wadda na 50. Kuturu ubanna. Wani damburo ban ya ci na 50. Ni na ci na 50. Wala na ci na wala biyar na ci ba na. Ba shari bane, ni nawa ci? Guda 4. Ka ci shari ko? Hudu. Ka ba ci. Ka. Hudu ya ci ka ci ga mai zura. A ku tsaya, ku dakata. In kun ci abin nan ta riga ta kirga abin da ci da haka ku biya ta hakinta. Ta liman. Yawa. Ta liman. Ba zai yi gurkacin kayan mutane ko mustalla ba. Ta liman. Okay. Ta liman. Ba shi sama auta. Liman. Sama auta. Liman. Sanin liman. Malam limamin juma'a. Ni ba zan sa ku a wuta ba. Ta. Ki zai idan Allah ya kai mu. Wata kare. Ni ki same ni zan biya. Ki tambaye shi aikin me yake yi. Aikin me kake yi to? Na watan. Nan muke zama da kai kullun anan muke Kai. wani me kuke yi? Wai wannan. A gaban kan yi ritaya. Dan uwarka wannan kan. A bar shi Wai a na. gaban shi yi ritaya. Kar ka zajiwa shi ma ka tambaye shi zaman gulman ya zo yi koko muna yin ci. Me ka zo ya nan? Fira muke amma me sana'a? Na jiran ka ne? Ni ne ma mai dan sana'a gaba ɗaya. Jiran ka ne nan. Yawa. Nan jiran ka ne. Jiran ka ne. To, in ba gidan uban ka bane za ka yi barin nan. Jiran ka ne. Gidanka ne me a ciki Ka amma? tashi. Ban nan. Na kore ka. Tunda sa ido ne abun. Na kore ka. Sai dai ba Kauce. ki Na salame ka. Ga muku ba. Ka samu auta. Ba wani wuta ku dai biya ta. Ana ji ko? Shigam na. So kuma. Ke. Wai. Tambaye ki. Ina ji. Gani da cewa ya fi tsayi. Ka fi da tsayi. Na fi ki tsayi ko? Ba kya tsoron mutuwa. Ba na tsoron ta ne. Hey. Dalawe mutuna ne ma muka ci angwana rana. Mutum bakwai. Mutuna ne mun ci labi. Hudu. Ni ba abin da ya dame ni kuɗi na za ku bani. No. Za ki ci ubana. Ni ban zage ka ba kuɗi na za ku bani. Za ki ci ubana. Za ka muna rashi kuja? Bari doka wuka na. Ba kin ce za ki ci ubana ba? Ni za ki ci Ai ubana. ba zagin ka ne ba kuɗi na za Ka ku daga tari. Za ki bar nan koko. Dan uwanki. Ni kika daga? Ka je Dauke. Allah ya Ta gudu. Bata. Dama wuka ne yara ne dan ubanka. Bata. Je wuka yara na doka. Ai na san ba ka za ka dauko ba katako ne. Wuka yaro nan doka da na ya kama wuya. Amma mafirci. Amma fa yarinyar nan. Anya. Shi ne yasa komi mota mana da safiya. Shi ne ba ringa Ba mai. kula sana. Ba kuma. Za ka ba koko.
Na ne. Kudulu ba nan ke. Wala ke danka. Na dan ka. Dan na su banka mala mu. Baba. 10. Salam alaikum. Salam alaikum. Ana sai da Allah. Salam alaikum. Maman kana kace. Mama na. Maman kana kace. To baba na ba ya zai da shi kenan. Maman ka ba mutu ba. Ngan kashi mama na je kenan.